Idan za ka iya ɓata lokacinka ka shiga kai minti 2 ko minti 1 ka samu dala 1.7 a rana, to ga wannan platform ɗin nan ka shiga. Amma in ka shiga wannan VIP 1 ɗin kaɗai za ka tsaya. Wannan na biyu sai ka sa kuɗi, sai ka sa dala 21. So ka tsaya a wannan na free ɗin. A duk rana ka yi tax ka samu dala 1.7. In ta kai dala 9 za ka iya kai withdrawal. Sai in ta kai dala 9. Saboda haka ga kuma inda za ka zo kai tax ɗinka. Nan za ka shigo wajen tax. Idan kana ra'ayi, link ɗin yana kan profile ɗina, saman profile na sanya shi. Da ka taɓa zai directing ɗinka, zai yi awa 24 kafin in cire shi. Saboda mafi akasari idan irin wannan platform ɗin ya fito, idan ya yi sati ɗaya ba ma barin wani ya yi login saboda wani ba zai bi mu ba ya samu update kar ya je ya yi losing wani abu. So wanda ke da ra'ayi ga link nan yana kan profile, ko kuma ka ɗauke shi ka copying daga comment section ka je kai pasting a cikin browser, zai kai ka directly kai registration sannan ka dinga wannan tax ɗin. Iya abin da kaɗai za ka yi kenan, kawai da ka zo nan ka shigo tax ɗin nan, nan ka taɓa tax za ka gan shi nan a ƙasan nan in progress ɗin nan. Yanzu saura awa 18 ya yi resetting wani tax ya shigo na gobe. So nan za ka yi kawai za ka taɓa shi zai nuna maka success. Shi kenan. Idan ka tashi withdrawal, nan za ka zo me ka je withdrawal. Wannan balance ina na yau ne. Sai ka je withdrawal nan. In ka zo withdrawal sai ka je ka kwafo address naka na USDT TRC20 sai ka pasting nan. Nan sai ka sa amount ɗin, sai in ya kai dala 9. Na riga na yi withdrawal da na nuna muku. Dala 9 ko nawa ne gare ka sai ka sanya nan, sai ka sa password ɗinka sai ka confirming, cikin minti 1 kuɗi sun shiga wallet ɗinka. Ga link nan na ajiye muku, wanda ke ra'ayi ya jona.